Assalamu alaikum, sunana Yahaya Umar. A cikin shirin namu ne za ku ji labarin abin kunya da Najeriya ta tafka. Wanda a cikin kwanakin nan ne za ku ji labarin cewa wani kamfani da ke kasar China ya kwashe jiragen Najeriya har guda 3 da sauran kadarori, wanda a cikinsa akwai jirgin saman da farashinsa ya kai darajar kimanin naira biliyan 150 a kasar da karancin albashi naira 70,000 ne kacal, wanda kudin buhun shinkafa ya kai naira 90,000 har da 5, wanda baya da nan litar man fetur ta kai naira 1,000. Me za ku kira wannan idan ba rashin fasali da rashin sanin me mulkin farar hula ya kunsa ba? In ji jaridar This Day. Kar ku manta, shugaba Bola Ahmed Tinubu hamshakin mai kuɗi ne, haka zalika ma matarsa, wanda har sun yi ikirarin cewa su za su zo ofis ne ba don ra'ayin kansu ba, za su zo ofis ne don kare martabar al'umma da kuma yin aiki tukuru. To amma ko duka cikin aikin ne za a je har a siyo jirgin saman da ya kai naira biliyan 150, wanda jirgin hutawa na ruwa ya kai naira biliyan har 5, sannan kuma an sayo motoci na sama da naira biliyan 6, da kuma aka ware wasu zunzurutun kudaden da sun kai sama da naira biliyan 1 har da rabi domin a sayo First Lady motocin alfarma. Kar da kumanta, duk wannan bishashar ana yin ta ne a lokacin da 'yan Najeriya suke fuskantar matsanancin kunci da talaucin da kuma yunwa da tsadar rayuwar da ba ta fuskantar irin ta ba a tarihi. Rashin bin doka da oda ne ya janyo da har wasu kamfanonuwan za su bi Najeriya tinka har kasashen waje domin su kwace mata wasu kadarorin nata. Yin abun kunya kuwa ga wasu shugabannin namu na Afirka da musamman ma a Najeriya ya zama tamkar abin ado, a yayin da wasu kasashen na duniya suke kyamatar yin hakan. Wannan katobara ta faru ne a tsakanin gwamnatin jihar Ogun da wani kamfani na 'yan kasar China, wanda suka rattaba hannu akan wata yarjejeniya, wanda kuma ita wannan yarjejeniyar bata bi ka'idar yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ba. Waɗannan 'yan China suna so gwamnatin Najeriya ne ta ba su kuɗaɗe, zunzurutun kuɗaɗen da sun kama har dalar Amurka miliyan 75, wanda hakan ya jawo kamfanin Zanshan Limited na 'yan China yake bibiyar kadarorin Najeriya da ke kasashen waje, kasashen da sun ka ya kwace su, kasashen da sun ka hada da Amurka, Canada, Ingila da kuma Faransa. Waɗannan 'yan China sun samu nasarar kwacewa kadarorin Najeriya, waɗanda kadarorin nan sun kama da gidaje na mallakin Najeriya da ke Ingila, wanda darajarsu ta kai kimanin dala miliyan 3, tare da haɗin jiragen saman nan guda 3 waɗanda suka kwace a Faransa. Ko za ku iya tunawa badakalar kuɗin da ta shiga tsakanin ƙasar China da ƙasashen Djibouti da Gambia, wanda daga ƙarshe dai ƙasar China ta mallake ma'aikatar maritime da kuma infrastructure na waɗannan ƙasashe. Abin da wasu shugabannin namu na Afirka ba su gane ba shine ƙasar China takan yarda ta ba da bashi a cikin sauƙi domin samun damar shaƙewa wannan ƙasa wuya, ta yinda idan wannan ƙasa ba ta cika sharuɗa ba ko kuma ta biya wannan bashi a kan lokaci, ƙasar China za ta iya bin diddigi domin ta kwato ta mallake natural resources da kuma infrastructure na wannan ƙasa, wato ma'adanai da kuma kayan more rayuwa na wannan ƙasa. Shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugabanni na Afirka ba sani ba dangane da China. Daga ƙarshe zan ce ya kamata 'yan Afirka da kuma shugabanninta suna yin kaffa da haɗa hulɗa da ƙasar China da kuma duk wani abu da zai shafi ɓangare na kadara ko kuma kuɗi, domin kuwa idan ba a yi kaffa ba, daga ƙarshe dai wannan abu da China take sun iya bin diddigi domin su kwato duk wani abu da yake mallakinsu. To ya kamata 'yan Afirka da shugabanni su fahimci duk wata alaƙa da za su kulla a tsakaninsu da China, su tabbatar da cewa an yi wa abin nan garan bawul, sannan an fahimce shi 100%, domin suna da masana da ƙwararru na bin diddigi akan duk abin da ya shafi tattalin arziki nasu, kuma sai sun kwace shi. Ko kuna da masaniyar cewa a yanzu haka akwai ƙasashen da
China a nan Afirka, ƙasar China ta tura dakarun sojojinta domin su je su kula da gabar tekunsu domin su tabbatar da cewa wannan ƙasar tana yin abin da ya kamata domin su fanshe musu bashin da suka biya su. To ya kamata Najeriya, shugabanninmu da 'yan ƙasar, duk wani abu da ya shafi China da sauran cin bashi na ƙasashen waje ana bibiyar abin, ana madiddigi, saboda ko da an tafi kotun ƙasa da ƙasa za ka ga cewa shugabannin ko kuma Najeriya ta bi wani layi wanda za a ba wa waccan ƙasar da suka ci bashi a kanta gaskiya. To ku kasance da ni, idan kun ji daɗin wannan rahoto ku yi comment da kuma like, sai kuma ku yi following ɗina. Na gode. Ni ne naku a har kullum daga muryar DGT Yahaya Umar. Sai an jima.